To sinadarai kamar yadda muka sani akwai sinadaran da ake cewa minerals. Waɗannan minerals jiki yana da buƙatar su. A yanzu za mu yi bayanin iya abin da jiki yake buƙata na waɗannan minerals ɗin. Sannan kuma za mu yi bayani akan irin shekarun waɗanda kowane bil'adama wannan minerals yake da tasiri a gare shi. Akwai na farko abin da ake cewa recommended daily allowance, wato abin da kowane jiki yake iya ɗauka na kowane sinadari. Na farko akwai sinadarin calcium. Calcium ga mutum namiji ko wanda yake da shekaru, ko maza da suke da shekaru 15 zuwa 24 suna buƙatar 1200 mg per day na calcium. Sai kuma mace wacce ita ma take da shekaru 15 zuwa 24, ita kuma tana buƙatar ita ma calcium da kada ya wuce miligram 1500 per day, wato a rana ɗaya kenan.